beautiful people. I go by the name Abba Yarima. And I'm Hassan. And welcome to Yarima Concept Galaxy. Maza. Khalid. Allah zai biya. The Great. Ana nan dai. Ana fafata. Wow. Kai. Gaskiya wannan ya min kyau wallahi. Wace ka gan shi ko? Wallahi shi wannan din fa. Wannan da kake ganin shi an yi shi ne daga natural kwakwa. Ka gane? Wai da ma kwakwa ce? Kwakwa ce mana. Kai. Ta zo ne ya kake gani? Wow. Kana shan abin da yake ciki kuma kana enjoying nature. Ni Allah da. Haka yake. Bari ga akwai mai guda ɗaya ma. Ka gan shi nan wannan mai guda ɗaya in case of gift ko da zaka bayar da shi. Kai gaskiya wannan ya min kyau wallahi. Ya min kyau. Guda ɗaya ne. Wannan kawai na siya mata. Ka siya mata? Na siya kawai. Na siya. To kun ji ba shi Khalid har ya saya mata. So thank you guys. Here we go. Because here we are supposed to be.